شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين bina muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabi wa ba'd. Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna ƙara godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka wanda ya tara mu a wannan lokaci mai tarin albarka a wannan masallaci na juma'a na Wuse Zansiri, birnin tarayya Abuja, Najeriya, ke gabatar da tafsirin na Ramadan. Muna addu'a Allah ta'ala ya samu cika da kyau da imani. A yau ma kamar yadda muka saba, za mu tashi daidai na kwana ajiya, har yanzu muna cikin suratul Qasas. Za mu tashi akan aya ta 75, inda Allah tabaraka wa ta'ala mai girma ɗauka ke cewa wa naza'na min kulli ummatin shahida. ونزعنا من كل أمة شهيدا فقلنا هاتوا برهانكم فعلموا أن الحق لله وضل عنهم ما كانوا يفترون. أجيا من يتبعني لأكن wa'adda suka riki abokin tarayya a tare da Allah tabaraka wa ta'ala, wa'adda suka yi shirka, har muka kai ga inda Allah ta'ala ya ce a yinin da za a kira su, a ranar da za a kira su, Allah da kan zai kira su, zai ce ina ne abokanan tarayyan nasa suke wadda suka hada shi da su a duniya, wadda ke ƙarya suke yi, rayawa ne suke, babu wani abun bauta wanda ya cancanta a bauta masa idan ba Allah. To bayan an rufe wannan gaba na masu shirka da irin azaban da ke jiransu in ba su tuba ba, sai Allah ta'ala ya faɗo kan wani al'amari mai girma, al'amari na kuɗi da masu kuɗi, al'amari na samun dukiya da tara dukiya na duniya, da irin abin da dukiya ke haifarwa idan mutum bai ɗauki matakai wanda suka dace. Irin waɗannan ƙissosin da za mu ji ba wai sun taƙaita ne akan waɗanda ake ba labarinsu ba, suna zarcewa ne ha ga masu sauraro da masu karatu da masu bayani da waccan al'umma da ta wuce da wannan al'umma da muke ciki da ma kuma al'ummomi waɗanda za su taho. Allah ta'ala ya ce wa naza'na min kulli ummatin, sai muka zare daga kowace al'umma shahidan, wato mai shaida. Shi yasa malamai suka kai komo akan to su wane ne aka zare din, tunda abinda aya ke nufi shine gobe kiyama za mu tsaya gaban Allah ga baki ɗayanmu, amma kowace al'umma za ta tsaya a gaban Allah tabaraka wa ta'ala. Al'umma annabi Musa, al'umma annabi Isa, al'umma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mu ne al'umman da za a so mu ma hisabi saboda irin matsayi da Allah ta'ala ya ba mu wannan al'umma da irin matsayi da Allah ta'ala ya ba mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. To idan an tsaya za a zare a kowace al'umma shahidan mai shaida. Wasu suka ce za a fidda wasu salihan bayi ne su shaida, kamar Imamu Tabari ya ce kowane annabi za a kawo shi shaida. Wannan kuma yana daidai da abin da ya faru. Annabi sun ya ce a karanta mashi alkur'ani, aka karanta mashi alkur'ani har sai lokacin da aka zo kan inda aka ce shi zai yi shaida. To sai ya so ma hawaye, sai ya ce mai karatun ya tsaya. To saboda haka gobe kiyama za a yi shaida, annabawa za su tsaya su yi shaidan cewa sun isar da saƙo.
wadda ya ji ya dauka ya kubuta, wadda ya ji ya ki zai gamu da azaba. Wanaza'na min kulli ummatin shahida, sai muka zari a kowace al'umma mai shaida. Fakulna, sai muka ce hatu burhanakum, ku kawo dalilanku na yin shirka a duniya, na yin barna a duniya, ku kawo me yasa kuka yi wannan abubuwan. Wa'inda suka yi wannan barnan fa'alimu, sai suka sani, daman sun ji labari suna kokwanto. To a wannan ranan fa'alimu, sai suka sani annal haqa, cewa lallai gaskiya lillahi, na Allah ne. Abin nan da aka yi ta kokwansu a duniya suka ki, to ta tabbata yau gaskiya yana bangaren inda Allah tabaraka wa ta'ala ya bayyana shi. Gaskiya yana tare da Allah tabaraka wa ta'ala, su kuma suna cikin bata da ƙarya da halaka. Wadalla anhum, sai ya bace musu ma kanu yaftaruna, duk abinda suke kirkira, kirkiransu na hanzarorinsu da uzurorinsu, sai ya zanto ya bace ya yanke, ba zai yi amfani ba. To shi yasa tun anan ake so mutum ya yi damara, ya yi yaƙi da shedan, ya fi ƙarfin zuciyarsa. Amma in bai haka ba, gobe kiyama zai tarar da abin da ya aikata na ba daidai ba, babu kuma mai iya kubutar da shi. Allah ya sa mu yi daidai. Verse 85 is the verse we are going to start our tafsir today from this mosque, Muslim Community Center, Jumu'ah Mosque, Usaidon 3, Abuja, Nigeria. Allah the Most High, after telling us how Allah will be asking those who disbelieve in order to bring forth their evidences while they do not have any evidence to prove why they served other deities apart from Allah, then Allah the Most High now will take someone who will bear witness against every generation. Allah says, وَنَزَعْنَا مِنْ كُلِّ أُمَّةٍ شَهِيدًا. Allah says, we will take out of every nation, every generation, shahidan, a witness. That is one personality who will bear witness against that generation as to why they refuse to serve Allah, they disbelieve in Him. Some scholars of the interpretation of the Quran are of the view that to every nation a messenger was sent. Therefore, that messenger will be invited to bear witness against those of his generation who refuse to believe in Allah subhanahu wa ta'ala and the message of that very messenger. Just as Allah subhanahu wa ta'ala said in the glorious Quran, how will the situation be? How is it going to be on the day when we bring forth to every, against every nation, a witness? And we bring you, O Messenger of Allah sallallahu alaihi wasallam, to serve as witness against those who disbelieve among your ummah. So that moment, at the time the Prophet sallallahu alaihi wasallam was listening to the recitation of that verse, he started shedding tears, knowing that that day was going to be a very severe day, especially for those who disbelieve. On the day when such people were selected or were taken out of every generation to serve as witness against each ummah, then Allah will say, فَقُلْنَا هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ. We will tell them, those who disbelieve, هَاتُوا بُرْهَانَكُمْ, bring forth your evidences, your proofs, why you rejected to believe in Allah and you belied your messengers. On that day, no proof will be given. They do not have any proof. Therefore, فَعَلِمُوا أَنَّ الْحَقَّ لِلَّهِ, they will come to a conclusion, they will know a reality that truth really belongs to Allah subhanahu wa ta'ala, that He is the only deity worthy of being worshipped. As far as the object they have been worshipping, they have no way of assisting them. وَضَلَّ عَنْهُمْ مَا كَانُوا يَفْتَرُونَ, and lost from them are all those things they used to invent. Whatever they used to invent of falsehood, or worshipping other objects beside Allah subhanahu wa ta'ala, they will get lost. They will not see them to defend them. They will not see them to help them, or to help them out of the punishment that Allah subhanahu wa ta'ala was ready to expose, is ready to expose them to. Therefore, the haqq, truth, is to worship Allah. That is what will take one up to paradise. And any other object one takes, then that object will betray him.
at the moment where he needs the assistance of that object, it can neither assist itself nor the person who served that object. إن قارون كان من قوم موسى فبغى عليهم وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة وآتيناه من الكنوز ما إن مفاتحه لتنوء بالعصبة أولي القوة إذ قال له قومه لا تفرح إن الله لا يحب الفرحين. للاشي كارون كان من قوم موسى يكسن شدك تشكين واتو أينهن ان النبي موسى عليه الصلاة والسلام cikin al'umma annabi Musa yake kuma yana dangantaka na jini da annabi Musa wasu suka ce dangantaka ne na jini nesa wasu suka ce na gurgusa cikin wayanda suka yi bayani katada Allah tabaraka wa ta'ala ya kara mashi rahama cikin kabarin sa yace ai dan ammin Musa alaihi salatu wasallam bi ma'ana dan babban sa ne dan babban sa ne kaga sun hada kaka kenan to kaga ashe makusanci ne ga annabi Musa alaihi salatu wassalam kana min kawai Musa fa bagha alaihim sai ya girman kai akan su ya wuce iyaka ya shige shi baghi shine wanda yake wuce iyaka wa daga inda aka yi kaida aka ce a tsaya nan shi sai ya tsallake to yawanci masu kudi sun fi tsallake daukoki saboda ganin kawunan sun fi jama'a kuma sun fi girman kai a cikin jama'a masu kudi za ga yana tafiya tafiya na daban saboda rigunan da ya saka ma daban maganganun sa ma daban zanzare idan sa ma mutane za ka samu daban idan dai ba imani ne da shi ba kuma gare na mutane wanda yake sun mafi shi sai dai yan kwansa masu kudi daidai da shi shi yasa ko abokantaka baka gani mai kudi yayi da talaka a wannan zamanin sai dai dan uwansa idan layin yan biliyan ne yan biliyan idan yan miliyan but yana da wuyan gaske yana da wuyan gaske sai masu imani kuma kaɗan wanda za ka samu ga dukiya ga ƙanƙan da kai saboda cikin abin da ke zira mutum girman kai mafi kusa dukiya kuma al'ada ce ta ɗan adam wa'yanda aka wa ni'ima sun fi girman kai ko ni'iman mulki ko ni'iman siffa na halitta mai kyau ko ilimi duk wa'annan suna jawo mutum wato ɗagawa da shishigi da wuce iyaka shi sa mutum ya hatara da ni'ima ni'ima wani lokaci ba amfanan mutum ke yi ba abin da ke ma karawa mutum shine wannan shishiyin baga sai mutum ya ga yafi sauran jama'a su ba kowa ba ne musamman mu yanzu a Najeriya wannan ayar kamar da mu take ta ka samu masu kudi rayuwarsu daban ma'amalarsu daban maganganunsu ma daban ko a doka in ana kare doka sun fi karya ta ko yan jami'an tsaro ne aka ce wani mai kudi ne sai ka ga yana tsorata dan yanzu za su raba shi da aikinsa an fi murɗa talaka an fi zare wa talaka ido an fi ɗaure talaka an fi duk abin da ka sani ya fi gudana akan talaka to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce lalle shi karuna ya kasance daga cikin mutanen annabi Musa fa baga alaihim sai ya shi shige wuce iyaka a kansu me yasa ya haka Allah ta'ala ce wa atainahu minal kunuzi mun bashi taskoka jam'in taska wato jam'in wato ainihin kudi daban-daban idan kana nau'o'i na irin dukiya duk an bashi tumaki an bashi shanu an bashi raƙuma an bashi zinari an bashi azurfa duk abin da kake tsammani na kuɗi yana da taskokansu kaga rigima ce babba kuma daɗin dukiya ɗan kaɗan ne hasali ma mai irin wa'annan kuɗin shi zai dinga bautan kuɗin hidima zai dinga kuɗin ba moransu ba shi ne leburan wannan kuɗin Allah tabaraka wa ta'ala ya ce muka bashi wato taska
taskoki jam'in taska shine kunuz ba daya ba zaka samu kuma a cikin masu kudi akwai da Allah ya musu wannan duk wani dangi bangare na kudi suna da shi in kana maganan kamfanoni suna da shi in kana maganan gidaje suna da kai estate estate suna da shi motoci suna da kai hajira ge ma suna da shi kaga kenan duk wani bangare yana haka nan zaka yayi wani katon gona makeke anguwa guda duk yana da shanu a ciki yana da komai a ciki to haka aka wa karun dukiya baya kirgwa taskoki aka bashi na kudi sai Allah ta'ala ya buga mana misali ma inna mafatihahu idan ka dauko mabudan wato store majiyan kaya kenan na dukiyansa in ka dauko mabudan ba wai store din ba mabudan kawai ake magana ne mabudi 1 2 3 har 1000 idan ka kwaso mabudan dukiyan Karun latanu'u bil usbati sai ta gagari jama'a ulil quwa majiya karfi ba wai kananan mutane wanda basu ci sun koshi ba ka nemo kirba ke mutane tika tika masu karfi masu tsawo masu ji da karfin kuma samari ka ce su dauki mabudan wato ma'ajiyan dukiyan Karun ba za su iya ba mabudan idan ka dora musu ba za su iya ba mutum ɗaya ba usba mutane ne masu yawa jama'a ne ba su iya daukawa kenan abin da ya mallaka na dukiya kai ka ce wato wane anguwa guda na inda ake taske wa'annan dukoki ake ajiye wa'annan dukiyoyin sai dai a dauko mabudin ɗaya ko biyu a ba su wani amma ba dai a haɗa mabudin duka ba ba su haɗuwa to mu ne yanzu wani lokaci ba ka ganin mabudan tunda duk bankuna za ka kai kuɗin wani a America wani a Germany wani na halal wani na haram duk dai an tattara an kai an aji sai dai ga mutum kawai yana ramewa saboda lissafin kuɗin da yake da shi to Allah tabaraka wa ta'ala ya ce majiya karfi ba su iya daukan mabudan wato ainihin ma'ajiya ko store na dukiyan Karun to ga abin da ya faru idza qala lahu qaumuhu la tafrah da mutanansa jama'ansa suka ga kudin yayi yawa abin ya wuce hankali suka ce kar kai annashuwa masu tunani kenan wanda zai iya gaya mai kudi wannan maganan sai mai tunani dan wani mai ilimin ma ba zai faɗa ba tunda yana son a san mashi masu tunani na gaskiya wanda Allah ya ba wa tsoron Allah suka ce da shi la tafra wannan dukiyar naka yayi yawa abin da kake din nan ba daidai bane kar kai farin ciki kai bakin ciki da abin da aka baka ya gaskiyar magana kenan shi yasa ana son mutum ya samu masu ba da shawara na kwarai cikin rashi da masu kuɗi suka yi musamman mu a kasan mu da wuya ga an gaba gari an gaya musu gaskiya yana da wahalan gaske musamman nake waye da su sai daga ana ran kai dade kama ai sai magana baka ce ran kai dade ba kowace ibara za ka yi sai ka ce ran kai dade to shi yasa ni'ima na zuwa wani lokaci da bala'i idan mutum bai da imani kaga wannan dukiya ai ni'ima ce da zaka shiga aljanna da kaga dama da kuɗin ka tun daga nan zaka sai aljanna da kake so da kuɗin ka yanzu idan kana da kuɗi kai buhun shinkafa trailer a ce kowace state ka kai musu trailer 100 na shinkafa kai ba ka shiga aljanna ba an gama tunda kowa ya ci wannan shinkafan sai an baka ladan azumin sa kai dabino trailer ka ce musallati ai ta saukarwa ai ta ci ba aljanna da gara ma zaka shiga ba amma yake samu sai dai a irin kuɗin a mayar ba za a bada komai ba ka samu wani kuɗi ma sai ce ai Najeriya yanzu abu sun yi zafi sai zafi a ina kai kam ai ba wani maganar zafi ka an san masu jin ta ai to saboda haka kuɗi hanya ce mafi sauki na mutum ya sai aljanna mafi girma kuma hanya ce mafi sauki na ta kai mutum jahannama bai mori abun ba da suka ga taki-taken Karun suka ce la tafra kar kai farin ciki wannan abin da muke gani a tare da kai bala'i ne inna allaha lallai shi Allah la yuhibbul farihin baya son masu annashuwa baya son su saboda kana da dukiya kai abin da ka ga dama ka ci abin da ka ga dama kai duk abin da ka ga dama shi za ka yi to ba alheri ba ne
Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana masu kudin mu ya sa musu tausayi a zakatun su su dinga taimakawa mutane na'am then Allah the Most High now is opening a new scene telling us about one of his slaves whom he honored he gave him wealth he made him extremely wealthy but instead of him to believe in Allah then that wealth led him astray and he became one of the inmates of hellfire Allah says inna qaruna kana min qawmi musa fabagha alayhi indeed qarun was one of the people of musa alayhi salatu wassalam meaning he was one of the banu israel then fabagha alayhim but he behaved he became arrogant وَآتَيْنَاهُ مِنَ الْكُنُوزِ Allah says we gave him treasures wealth of different types wealth of cash wealth of crops wealth of mobility wealth every form of wealth Allah the Most High has given Qarun مَا إِنَّ مَفَاتِحُ لَتَنُوءُ بِالْعُصْبَةِ أُولِي الْقُوَّةِ For one to imagine the wealth of Qarun then This is the example or this is how Allah the Most High described it that which the keys of his treasuries would burden a band of strong men meaning a store filled with whatever he wants to fill with and then only one key to be removed then another store so if the keys of the treasuries of Qarun were brought together then those keys cannot be taken cannot be carried by a group of able-bodied people who are strong who are healthy enough young men who are strong enough cannot be able to carry the keys not the items put inside the store rather a key maybe a store as big as this mosque or more then only one key to be taken then another store so his stores if combined together and all the keys are brought together then those keys cannot be carried by a group of strong men and this group of strong men are many so this can make you to imagine what type of wealth that Allah subhanahu wa ta'ala gave to Qarun so with this Allah has opened ways for Qarun to and paradise easily however unfortunately for him the wealth led him astray he disbelieved in Allah the Most High and this is the nature of wealth if Allah subhanahu wa ta'ala wishes a servant of his with his rahmah he will give him wealth and he will give him iman and then he will be spending in assisting those who are in need however if Allah the Most High does not say want him to earn his rahmah then he will be arrogant he will not show kindness to those who are supposed to be assisted he will not do anything good to promote the cause of good deeds rather he will be assisting evil mischief to be committed on in the earth so this is the type of a Qarun إذ قال له قومه لا تفرح so upon seeing the attitude and the behavior of Qarun then some of his people approached him and they were advising him that لا تفرح do not be arrogant certainly indeed إن الله لا يحب الفرحين Allah the Most High does not love meaning Allah hates those people who are arrogant and Allah does not love them so they have the people who approached him were courageous enough because the attitude is that only people who can approach someone who is wealthy who is influential and tell him truth are very very few all those who surround him they only tell him or they only allow him to hear what he wanted to hear they respect him they say he is the only person he is the richest person on the earth he is this and then he will feel yes he is the one therefore they will never tell him the truth because they wanted him to give them
If they tell him truth, he will say, okay, tomorrow is another day. As he comes, then you send him away. So in order not to be sent away, they will make sure that they will only let him hear what he wanted to hear from them. So these people were believers. Therefore, they came to Qarun and advised him that he should not be arrogant. This wealth, he should use it in order to earn the mercy of Allah, not the anger of Allah subhanahu wa ta'ala. And they confirmed to him that Allah the Most High does not love people like him who are arrogant. نصيبك من الدنيا وأحسن كما أحسن الله إليك ولا تبغ الفساد في الأرض إن الله لا يحب المفسدين. تو أكو يا أبو عبد الله دوما يما يودي كما تما سكودي دما تلاك عن بسيب كودي بدوما شيبودي أنا إزوا كودي وشي ai matsalar ita ce daman gabanin a samu kudin idan ba a samu tarbiyyar ta ba sai ta kwashi mutum sai ta kai ta baro wasu tun gabanin ba kudin babu tarbiyya sai kudin ya shigo so zaka kawai sai aka hawo kan kudin ana ta holewa shi zaka ra ce da su masu kudi kai yake hadamu Allah ta'ala mun ma ya wadata mu yanzu a ce masallacin nan duwanda suke tafsirin na a ce kowa biliyoniya ne a gaba ba matsala kenan ko yawa ko rabin biliyon din araba jama'a tunda dai an ji labarin abin da ya gudana su masu kudin daman ba su da lokaci yawancinsu hidimun rigingimu na kudi da hidimanta da bautanta duk ta rufe wa mutum lokaci ba da lokaci waɗansu masu kudin lokacin abinci ma da za su babu lokaci sai dai ai manage saboda ana hidimin kudi to Allah ta'ala ya ambaci abubuwa manya mai guda hudu wanda ya kamaci mai kudi wanda zai yake so ya mori kudin Allah ta'ala ya ce abu na farko wa butaqi fi ma ataka Allahu daral akhira ka nemi wato da abinda Allah ya baka na dukiya ka nemi wato ainihin gidan lahira da wannan kudin shine abu na farko kuma shine abin da yafi wato ai muhimmanci a ciki ka nemi lahira wata rana aka ce annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yanka wato ainin abin yanka a gidansa ko rago ko akuya ko tunkiya aka gyara nama sai ya ce akai mawani akai mawani akai mawani akai mawani sanda abin ya kare saura cinya sai ya tambaya ya ce menene abin da ya saura sai aka ce cinya misali sai ce a wannan wanda muka raba shine abin da ya saura wannan shine wanda bai saura ba domin wancan za a ajiye musu shi gobe kiyama yana jiran su to kaga shi abin da ka bayar shine naka wanda kake tara wannan na magada ne ne baranci kake musu wanda duk mutum aka ce ya mutu mai kudi to kudin ya riga ya koma hannunsu ba naka bane da ana dawowa duniya to ko ka dawo ba za a baka komai ba sai dai ka nemi wani an riga Allah ya riga ya raba wannan wa magada shi ya raba da kansa ce a bawa ne ɗaya bisa uku ɗaya bisa shida ɗaya bisa takwas naka shine wanda ka bayar aka rubuta yana jiran ka a can shi yasa masu kudi su nemi lahira da wannan kudin wa butaqi fi ma ataka Allahu daral akhirah shi yasa Allah ya bawa masu bayarwa da yawa cikin alqur'ani kai ka ce duk ayoyin sura na qur'ani sai an ambaci bayarwa alladhina yunfiquna amwalahum bil layli wan nahari sirran wa alaniyatan falahum ajruhum inda rabbihim wala khawfun alaihim wala hum yahzanun wa idan suke bayarwa a boye suke bayarwa da sirri cikin duhu cikin yini to Allah ta'ala ya ce a gaya musu babu tsoro ba firgita gobe kiyama za a tattara a biya su abin da suka bada bayan Allah ne baka amma zai biya ka
saboda abu na farko bayarwa domin neman lahira, abu na biyu walatan sana shi baka min ad-dunya. Karka ce to kai ustazu ne ba za ka ma ci abinci ba mai kyau, ba za ka sa mai kyau, ba za ka gida mai kyau ba a dukiyan, a karka haka kai ma ka cika sha a cikin kudin, kai gida da ya dace da matsayinka, abin hawa ma mai kyau, riga ma da an ganka mai kyau, ba haramun bane, ba gaskiya bane mutum ya ce shi yana duniya shi ba ransa duniya, ko malamai da suke cewa su ba ransa duniya ƙarya suke. Duk dan adam da ka sani yana son duniya, illa dai kawai ya zanto bai shishigi ba, bai wuce iyaka ba. Qul man harrama zinatallahi allati akhrajal ibadihi wat tayyibati min arrizq qul hiya lilladhina amanu fil hayatid dunya khalisatan yawmal qiyamah kadhalika nufassilu alayati liqaumin ya'lamun. Allah ta'ala ce wane ne ya haramta wa bayina abinda na basu na dada da a duniya, waye shi kawace kawacen cikin ta waye haramta musu? Allah bai haramta musu, hasali ma nasu ne anan, duk dada da nasu ne a can ma kuma za su samu, yana jiran su wanda bi wannan. Saboda ba haramun bane, shi yasa wannan addu'an rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar, nassi na qur'ani a cikin Bakara. Kyawawan abubuwa wanda suka zo daga halal ba laifi bane, ba amma bi ni'mati rabbika fahaddith, ni'imomin da Allah ta'ala ya baka su kai godiya da su. Kar kana da dukiya ka mallaki komai a ganka cikin tsumma, amma wa'annan abubuwan da aka ce kai duk kai su, Allah ta'ala bai taba hana haka din ba. Abu na farko ka nemi lahira, abu na biyu kai ma kada ka manta da kanka, kamar ka ce a wannan ayin wadda ka bayar na neman lahirin shi yafi wannan, dan da shi aka fara sa'an nan aka zo kanka. Kamar yadda muka ambata cewa wannan akwai wanda aka bari a waje shi yafi yawa akan wanda aka ci a gida. Abu na uku a cikin wannan aya, wa ahsin kama ahsanallahu ilayk, ka kyautata mutane, duk dan adam ka kyautata masa, ba ma musulmi ba, in kana dukiya ka kyautata wa mutane, kuma shi mai kuɗi in yana kyautata mutane, mutane suna son shi. Mutane ko kafirai ne ko wa kai ko makinsa ne, sai ya nuna yana son shi a gaban shi saboda kuɗi. Shi yasa aka ce Usman dan Affan Allah ya ƙara mushi yarda, mai kuɗi ne a Makka, mai kuɗi ne a Madina ma mai kuɗi ne, amma yana bayarwa. Ka san waɗansu ba sa bayarwa ko ba sani ba, sai dai tara kana complain yana complain, ka rasa waye mai complain a cikin kafin ka ce matarka tana da ciki, zai ce maka a'a ai an yi kaza, wata trailer ta yi accident fi sabilillah, wanda ke da trailoli dan daya accident matsala ce, kana maganan mai ciki ba za a samu abin da za a ci ba, yana maganan wata mota ta yi accident a Lokoja. To saboda haka shi mawadaci ya kamata ya kyautata wa jama'a, kar ya dinga mako. Usman bin Affan ya kasance radiyallahu anhu mai yawan bayarwa, shi yasa shi a Makka ma lokacin da ake bala'i da mutanen Makka ba wanda ya taba shi, dan me za ka taba shi, ka sha kunu a gidanka da gidansa, ka ci dabino daga gidansa da gonansa, ka ci kaza duk an kawo maka, sai ka shi kaman ma ba a azabtar da mutane. Ai shi yasa da Annabi sun yi hijira ya koma Madina, lokacin da yazo zai umra da ya tsaya a Hudaybiyya domin yayi shelar mutanen Makka cewa ba fada yazo ba, ya zo ne shi ma yayi bauta kamar yadda masu bautan gumaka suke zuwa da ko ina su zo su yi aikin hajjin su na kafirci su koma, shi ma yazo yayi nasa na musulunci ya koma Madina. Sai ya da zango a Hudaybiyya, yana so ya tura wanda idan ya je Makka za a saurare shi, sai ce ina Usman dan Affan, je ka gaya mutanen Makka cewa ba fada na zo ba, na zo ne na umra na koma, saboda an san cewa idan ya shiga Makka zai dawo ba abin da zai same shi. Idan ka tura wani duk ba zai ma dawo ba, saboda dama bai ba su komai ba. Shi wannan idan ma za a taba shi kafin mutum ɗaya taba shi, goma sai sun kare shi. Haka masu kuɗi masu kyautata suke tun a duniya, za ka samu ana yabonsu, ana son su, ana kare su, ana faɗa saboda irin karamcinsu. Ashe Allah ya ba masu kuɗi duniya tun ma kafin a tafi lahira.
So like Usman bin Affan shi kada ya tafi ba mai rakiya. Ana bala'in gudun barin Makka amma shi shigan ta yi yaje magana da su. Ai da yaje kuwa labari ya bazu sai zuwa ana zuwa ana gaishe shi. Ai tun daga tafi dan alherin da ake yi duk ba ma samu. Ai kaza ana ta hira. Ka an ba musulmi ne ba. Saboda kyautatawa. Inda ce masu kudin musun ɗibi dukiya an tafi gudu an je an zuba dukiyar. Wallahi ko mutun yaki musulunci ba zai magana ba. Ko yaki musulunci ba zai magana. Amma yare kawai mu tsaya mu yi ta hanya tsakanin mu. Dama idan muka yi aikin da aka saka ba sai kai wanda ba a saka ba. Sallaku Usman bin Affan labari ya buzo Makka aka taru kaman buki. Abin da ya kawo shin ma tukunna bai gabatar ba. Ana cewa ina labari ina kaza kaza ai Usman da kake ba kaza kaza ai tun da ka tafi ai saboda haka aka dade sahabbai ba su ga ya dawo ba. Ai shi yasa aka ce an kashe shi. Labari ya cewa an kashe shi ana ta labarai har yazo kunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kai har annabi abun ya dame shi ce to azo ayi mubaya in an kashe Usman za a yi yaki. Wannan shine sanadiya kyautansa da bayarwansa ne ya jawo duk wannan. Saboda labarin dadewan ta kai inda ta kai shi yasa Allah ta'ala kuma yace waɗanda suka yi wannan mubayan Allah ya gafarta musu. Shi ma Usman baya nan da kowa har mata sun yi mubaya amma ba su yi hannu da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Su ma sun yi da za su yaƙi mata in an kashe Usman ɗan Affan. Sai annabi ya ɗora hannunsa da dama akan na hagu ya ce ga hannun Usman domin da yana nan shi ma da ya mubaya. Kaga hikima ta annabawa da Allah ya saukar da ayan ya fi duk wanda suka yi mubaya sai zanto Usman baya na amma har da shi. Laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayyi'unaka tahta shajara. Allah ya gafarta musu gabaki da wanda suka yi wannan bai'a. Amma shaida anan shine karamcinsa kyautatawa mutane. Ya daga baya ga Usman radiyallahu an ya dawo ya zauna aka ce yaya yace to ai kun ji abin da ya faru to a tura wani mana ai kashi zai sha to shi sa masu kuɗi suna da dama ko a ungonku idan ka duba mai kuɗi da ke bayarwa zaka samu ana son shi ana yaba mashi ana mai addu'a sai ga an bu an cika gidan an taru bakin kofa ana jiran shi idan ya fito a miƙi kaman basaraki a gaishe shi bai da sarautar komai ko a garin su amma kuɗi tafi wannan sarautar. Wani abin da za a mai ba za a ma sarakuna ba saboda bayarwa shi yasa masu kuɗi su bayar Allah kuma yana ruɓanya musu yana maye musu idan sun bayar. Mu a Najeriya yanzu akwai buƙatar masu kuɗi su yi ta bayarwa saboda yanayin da ake ciki a daina jiran komai sai gwamnati ta yi. To abu na uku kenan kyautatawa masu kuɗi su kyautata Allah ta'ala ce su kyautata kamar da su ma Allah ya kyautata musu. Abu na hudu wala tabyil fasada fil ardi kada masu kudi su dinga barna a ban kasa fasadi zaka samu duk wani babban fasadi da ake yi masu kudi suke yin sa sune mata sune kwace sune abga suna abubuwa daban-daban ka san ba sai ka tsaya da bindiga a kwalta shine ake nufi da kwace ba da biron ka ma zaka yi kwace mummunan kwace wasu ma ba su kamuwa saboda kudinsu da an zaga sai ka ji an kewaye an tsallake su saboda wa zai ji mai zuwan ma tashi hankali ne masu kudi Allah ta'ala ya musu baiwa ya musu ɗaukaka ya musu wato ainihin duka abin da ake bawa illa dai su bayar kuma su samu nan kuma su samu can kar su yi ɓarna a ban ƙasa. Yawanci hotel da ake ginawa na shaye-shaye duk masu kuɗi ne suke talaka ba zai iya gina hotel ba na shaye-shaye kuma har da musulman mu a ciki da wannan kuɗin talaka masu kuɗi su yi hatara. Allah ya ba su aljanna babba idan sun so kuma azaba na jiran su mai yawa idan sun ki inna Allah shi Allah la yuhibbul mufsidina ba ya san mutane masu barna kuma mutum ya ɗauki mace har ƙasan waje ya tafi da ita ya saya mata mota ya saya mata gida ya saya mata ga ƙauyen su nan ana neman masa ran da za a ci to fasadi ne babba su ne ku ba a ce musu a'a me kuɗi duk mutum da ya nema ba za ta ci a'a ba duk gine-gine da zai ba za a ci a'a ba neman filin ba za a ci mashi a'a komai zai yi cewa za a yi ci gaba. Allah ta'ala ya tsare mana imaninmu. Na'am. Those personalities continued advising Harun
on how to utilize his wealth in order to earn the pleasure of Allah the Most High. After telling him that he should not be arrogant because Allah the Most High hates those who are arrogant, then they said, وَابْتَغِي فِيمَا آتَاكَ اللَّهُ الدَّارَ الْآخِرَةِ. Seek through what Allah the Most High has given you of this world, Dar al-Akhirah, the home of the hereafter. Meaning, use your wealth in order to earn paradise. Because he whom Allah the Most High has given wealth, he has given him an easy access to paradise. If he used that wealth judiciously, the way Allah subhanahu wa ta'ala directs him, then certainly he is going to be among those who are going to enter paradise. Consider companions of the Prophet sallallahu alaihi wasallam, who were wealthy and how they spent their wealth to the extent that the Prophet sallallahu alaihi wasallam confirmed paradise for them when they were still alive. So the advice, Karun, number one, he should seek Jannah through what Allah subhanahu wa ta'ala has given him of wealth. Then number two, وَلَا تَنْسَ نَصِيبَكَ مِنَ الدُّنْيَا. Do not forget your share of this world. Meaning, don't be slave of your wealth. You suffer, you think every day, you compute, you fight this, you fight that, you imprison this, you imprison that, you take this one to court, you take that one, you don't have even a time when you can eat comfortably. So do not forget your share of this world. Therefore, use your wealth to eat good food, good house, mobility, and whatever is good, lawful, it is permissible for you to use it. Allah subhanahu wa ta'ala does not make it haram for you. You can enjoy as much as your enjoyment is through halal. There is no problem. Allah the Most High says, قُلْ مَنْ حَرَّمَ زِينَةَ اللَّهِ الَّتِي أَخْرَجَ لِعِبَادِهِ وَالطَّيِّبَاتِ مِنَ الرِّزْقِ. Tell them, who has made forbidden, who has prohibited the zina, the adornment of this world, and good things of this life? Allah the Most High has not forbidden. Therefore, if you have wealth, you can enjoy yourself within the limit of a halal. Then, number three, وَأَحْسِنْ كَمَا أَحْسَنَ اللَّهُ إِلَيْكَ. Then you should do good. You should be kind as Allah the Most High has been kind on you. Because you are not the only personality among the Banu Israel. Allah the Most High made you wealthy. Therefore, as Allah has made you wealthy and also show kindness on you by giving you wealth, you should also extend your hand of assistance to those who are in need. So many people, especially this time around in Nigeria, are in abject poverty. They cannot provide their family with even food and drinks, so they are there for you to assist them. Do not wait until they come and beg. Extend your hands of assistance to them. Allah the Most High is ready to show mercy on you. Allah will give you reward. Allah will give you paradise because you show kindness to his servant whom Allah subhanahu wa ta'ala wanted you to also assist. وَلَا تَبْغِي الْفَسَادَ فِي الْأَرْضِ. And do not perpetrate, do not desire corruption on the earth. Do not support or cherish, do not help the act of corruption on the earth. However, unfortunately, this is what most of those who have been given wealth are doing. They build hotels, guest houses. It's not meant to accommodate those people who are stranded or who do not have money to hire a hotel room. Rather, it is meant for committing of all forms of immorality. Inna Allaha la yuhibbul mufsidin. Certainly Allah the Most High does not like those people who do corruption on the earth or in the land. So if you are given wealth and you take to the advice of these personalities, as Allah the Most High mentioned in this verse, you قال إنما أوتيته على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة
من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا ولا يسأل عن ذنوبهم المجرمون. نعم الله تبارك وتعالى ينا بامو لابارن يوان شويت أكباس دوكيا da misali da shi Karun ba Karuna kadai bane yawanci masu dukiya dabi'unsu iri daya ne da na can bayan da na yanzu bambancin kadan ne sai dai idan ka samu masu imani sai Allah tabaraka wa ta'ala ce bayan sun mai wa'azi sun ce mashi duba ka taka hankali kai kaza kai kaza kai kaza to kaga shi yayi sa'a ma ya samu masu gaya mashi wasu masu kudin ba za a gaya musu ba ta yaya ma za ka gaya mashi da wani lafazi za ka gaya mashi ba ma zai saurare ka ba to shi ya samu an gaya mashi dan uwa ne na Musa alaihi salatu wasalam annabi babba cikin annabawa ya samu dama an gaya mai amma ka ji abin da ya ce kala sai ya ce da su innama utitu ala ilmi indi a wannan dukiyar an bani ne saboda ilimina da nake da shi wayona dabara na tattali na iya hada lissafi na kuna ina da lokacin da nayi kudi ana mu kawai ba ku san me ake ciki ba ba ku san yadda na tara kudi na ba ba ku san yadda kaza kaza ba kawai ku zo kuna wani wa'azi haka masu kudi suke da ku ce rabu da shi ya zo nan yana ta wani surutu wai yana cewa wai kaza cewa ne kawai ya fita ya bar waje haka lafazin zaka dinga jin lafazi na iko ya fita ba shi wani to shi yasa ai hattara da ni'ima irin wannan tana kaiwa mutum ga halaka budan bakin sai ce ai da ilimi na ne da kokari na da iya lissafi na fatauci na iya kaza kaza shi yasa na samu kudin nan ku ma ku je ku nema mana to bayan ya kara wannan Allah ta'ala ya bashi martani take awalam ya'lam shin shi bai sani bane Karun anna Allah cewa Allah kad ahlaka ya halaka min qablihi gabaninsa min alquruni wato ainin karnoni jam'in karni ke min alqurun samudawa adawa su mutanen annabi Shu'aib masu son kudi da tauye mudu bai da labarin cewa duk an halaka su ku gaya mashi labari na wa'anda suka fi shi dukiya an gama da su duniya ta zo ta gama da su suna kabarbarin su yanzu ba sa duniya yanzu a gaya mashi min qabli min alqurun karnoni an halaka su saboda irin dagawan da suka irin wanda shi yake yi man huwa ashaddu minhu quwwa mafi tsananin karfi da suka fi shi ma an halaka su shi nawa yake shi da kudin nasa gabaki daya to kaga wannan raddin ya dace da Karun kuma ya dace da kowane mai kudi mai dagawa duk wani mai kudi mai hura hanci mai ganin yafi kowa mai cewa shi iya lissafin sa ne wayon sa ne da dabaran sa da sanin ilimin sa na tattalin arziki da iya hada wancan da wannan shi sa yayi kudi to wannan yayi asara arziki Allah yana bayarwa ne ga wanda ya so a lokacin da ya so wa fi sama'i rizqukum wa ma tu'aduna arzikin kowannen ku yana sama Allah yana saukarwa ba kuma an ce ne a rena masu kudi ba a'a martaba ce babban abin girmamawa girma ce Allah ya musu cancanci a irin masu har ka zo ka samu mai kudi ka walakanta shi da basarake da mai kudi da mai shekaru da malamai da wanda duk Allah ya martaba cikin jama'a abin girmamawa ne to sai dai su idan sun walakanta kansu kamar yadda shi Karun ya walakanta kansa nan ya samu irin wannan radi daga Allah tabaraka wa ta'ala to Allah ta'ala ya ce a gaya mai an halaka mafiya karfi da idan ana hadawa da shi an halaka su saboda irin wannan dagawa man huwa ashaddu minhu quwwa mafi tsananin karfi wanda karfin su yafi nashi wa aktharu jam'a wanda kuma suka fi shi kudi jama'a nan wanda suka tara kudin yafi na Karuna ka san fa an yi duniya fa kafin wannan lokacin an yi wa'ad da su addu'a su suke fidda gidajen nasu kai ba sai ka nemo wani mai zane ba an zo an zana ana ta debo block ana hada block da block
su an yi zamanin da irin zuma rock sai a fasa zuma rock din sai a gida a cikin sa kana wani hayaniyan blog da blog to to irin wa'annan ma duk an halaka su aksaru jama'a sun fuka ina wa ana maganar karu to bare kai nan wanda kake fama da bloti uku ko biyu wani ka san wani mai kudi ne a kauyen su amma da ya fito wani waje ba ma san shi ba to da ya koma kauyen sai rigima da ya fito ba ba wanda zai kula da shi to haka kai ma a kauyen ku kafi wani haka wani yafi wani haka har a zo a samu kai din ma ba wata tsiyaci ba duk dukiyanka kuma wani lokaci sai ka samu a zamaninka ma wani ma bai san ka ba bai taba jin sunanka ba yanzu mai kudin Najeriya mafi kudin Najeriya ko masu kudin Najeriya idan ya je wani kauye a India ba su ma san sunansa ba ina ransu da kai sai kai abinda za ka yi a wajen maka tabbas ma san ka zo ba saka duk ikonka na kudi yana da iyaka yana da waje da za ka yi alfahari to Allah tabaraka wa ta'ala ya tsare mana imanin wala yus'alu an dhunubihim al-mujrimun mujrimai masu barna wanda abinda ake bayani akai shine yanzu kudi da dagawansa wannan wannan karshen ta ga mai kowa mai barna amma ta fi bayani akan masu kudi mabarnata ba za a ma tambaye su ba gobe kiyama tura su jahannama kawai za a yi dukkan nau'in aminci a barwa nagarta da mai saya da mai sayarwa ai za mu ci tattar da mujin masu iya magana ko suka ce dan juma ne da dan jummai ina masu sha'awar sayan dan fara dan faran gidaje na zamani na ajin karshe tsaka tsaki ko ko na kasa karbar hayar gida ofishi ko shago ko ko ginawa kai kake so mu kula ma sassauta gudu ka zungur burki daidai na properties limited kamfanin da ya shirya dan samarwa kulawa da saukawa mutane muhalli akan farashi mai rahusa kadan daga cikin gine-ginen da ke karshen kulawar na properties limited sun hada da na properties develop site dake Kado district babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sa'annan new complex dake area chin Abuja SHM complex Mabusha Abuja Hiba Plaza Gwarinfa dake garin Abuja New Water complex Jabi Abuja sai Concept Plaza dake Gwarinfa Abuja sa'annan Nawa Industrial complex dake idiyar shi ma a babban birnin Tarayyar Najeriya Abuja sai Residential apartment dake Jabi Abuja Najeriya sai MKK Plaza dake Goda Abuja Najeriya da dai sauransu ta bangaren Wuye Mai Tama districts Nawa Properties Limited muna nan a adireshi mai lamba AP16 Amak Plaza dake kallon Heritage House akan titin Sultan Abubakar dake Wuse Zontiri Abuja Nawa Properties Limited ana iya samun mu akan adireshin mu na yanar gizo nawapro98@gmail.com ko a lambar mu ta salula 0708988786 ana iya samun mu akan 0805255999 ko ko akan 0803565619 Nawa Properties Limited farin cikin ku shine namu Nawa Properties Limited na gargashin Madugu Haziki Alhaji Abdulrahman Buhari MK Chairman Nawa Properties Limited